Assalamu alaikum, ina mai albashir gare ku mutan jihar Zamfara da ma al'ummar duniya baki daya. Wannan muke wa daukacin al'ummar jihar murna da zuwa wannan kungiya mai suna The Association of Market Farmers, Men and Women of Nigeria, haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya. Don magance matsalolin al'umma baki daya. Abubuwan da za mu ba da tallafi su ne kamar haka. na ɗaya za mu ba da bashi ga 'yan kasuwa mara ruwa, za mu rabar da adadi da sau mai caji, sannan kuma za ka biya a hankali har tsawon shekara 3. Kai wannan abu akwai gara basa. Duka state da muke da su a faɗin arewacin Najeriya za su amfana da wannan tallafi. Kamar yadda sauran jihohi suka fara gudanar da nasu, haka ma a nan cikin garin Zamfara. Za ku iya fara neman fom tun daga yanzu domin gar a yaba ku. A baya za ku ga fom na banki duk ku cika su. Za su buɗe muku account na Sterling Bank, za su tura muku. Ku kiyaye fom ɗin kashi biyu ne. Wanda yake na kwarai za ku gan shi da logo na Sterling Bank. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta wannan numbers kamar haka.